H Musa. Ya so makaho ne na sani, na sani, so makaho ne bai gani sannan kuma baya ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci tare da fatan alkhairi a gare ku masoyana, sunana Nura Musa. Na baki alƙawarin ni ban san haka zaki yi min ba, kin yi min nisa ban san sanda zaki dawo ba, take kike faɗan har abadan ba zaki juya baya ba, wai me yasa kika bar na yanzu farin ciki ne yayi ƙaura. Ina mai muku albishir da sabon album ɗina wanda na sanya wa suna Mallakar Zuciya. Ya mallakar zuciyata na baki, adanin sirrikana masoya. Mallakar Zuciya album ne da ya kunshi waƙoƙi irin na soyayya masu tausasawa tare da kwantar da hankalin masoya. Ayya kin zama tsani na sanki yana a cikin ruhina, lallai na yi sake in na bari kika bar dama na san zai ruguje kan tubalin toka ban zauna lambun so mu shiga zaki ga soyayya kan tsari da kuma rarrashi yayin da masoyiyarsa abin da yake ƙauna. Ya masoyata Khadija daure share hawayenki, komai ya faru al'amarin nan babu laifinki. Kin nuna min so Khadija na san iyawarki, kuma shaida ne abokane na Khadija na sona yau an raba ni da wadda zuciya kullum take kishi. Ciki har da waƙar yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me dan gatan Allah lamarin naka akwai girma, kuma banda sani kan haka balle na faɗi nima. Barkake mini daktin zuciya dan na yi ma hidima, dan duk wani mai ceto bai kai ya maiki ba. Wannan album zai zo muku nan ba da jimawa ba cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ni na ku Nura Musa. Masoya ga ya sai na kunan da Nura Musa suna gaisuwa. Masoya